Yau ranar da muke murna ce, ɗaliban ta Hafizu na Bumbum. Yau ranar da muke murna ce. Zakiri yau ina taya murna ga ɗaliban ta Hafizu na Bumbum. Alƙur'ani sun yi hadda dukkansu an tantance. Roƙon da nake ma Allah su ma samu su albarkarka. Yau ranar da muke murna ce, ɗaliban ta Hafizu na Bumbum. Alƙur'ani mun yi hadda duk malaman mu sun tantance. Roƙon da muke ma Allah mu ma samu na albarkarka. Sarkin dabbobi da kudaje. Yau ranar da muke murna ce, wannan da ya kago mata sannan shi ya kagi mazaje. ɗaliban ta Hafizu na Bumbum. Da famili ya tsaitaru da Muhammadu mai kyan saje. Yau ranar da muke murna ce, waƙoƙin nan da nake yi ni ma samu na albarkarka. yau ranar da muke murna ce, ɗaliban ta Hafizu na Bumbum. Alƙur'ani mun yi hadda duk malaman mu sun tantance. Roƙon da muke ma Allah mu ma samu na albarkarka. Tsira game da aminci yau ga annabi jagorana. Yau ranar da muke murna ce, A halinsa da dukkan sahabbai na sa su cikin baitina. ɗaliban ta Hafizu na Bumbum. Har da auliya ullahi suna a cikin lamurana. Ranar da muke murna ce, Da maulana shehula dan Allah ƙara yi mai rahamarka. yau ranar da muke murna ce, ɗaliban ta Hafizu na Bumbum. Alƙur'ani mun yi hadda duk malaman mu sun tantance. Roƙon da muke ma Allah mu ma samu na albarkarka. Ɗalibai assalamu alaikum yau gunku na zo mi zance. Amin wa alaika salamu, wane ne haka yau da maraice? Zakir Saifullahi aka sunana ya kasance. Na zo mu ɗan tattauna akan wata 'yar magana ce. To muna sauraron ka Zakiru, yau bayananka a takaice. Na ji an ce wai ƙur'ani dukan shi kun har da ce. Babu shakka ko kwanto in dai akan wannan maganar ce. To amma na yau mamaki yadda na gan ku cikin yanayi na yarinta kuma sannan a ce har da ƙur'ani ko kai. Daina yin mamaki Zakiru, sannan ka daina bilaye. Ai abin baiwar Allah ce, yanda ya so haka nan za ya yi. Tabbas haka ne Allah wa abin da ya so shi ne fa yake yi. To a wata makaranta ce har da ta ku ko kai. Madrasatul ta Hafizul Qur'an, makarantar da ake yayi. A wanne gari take ne to don 'ya'yana zan kai su yi. A garin gungun zawiyar Shehu Ladan ne fa ake yi. A duk wannan makaranta koya kira'o'in Qur'ani. Idan kuma aka yi hadda ta sadarasi fanni-fanni. Fiqhu hadisi da lugha, hada karatukan diwani. Sannan da sauran littattafai na cikin wannan addini. Sannan kuma ka tarbiya kai ta Hafiza alkhairi ce. Wajen koya ƙaunar Annabi kan wannan mata ta jirce. Ta samun zama na kirki a yara mun fifice. Mun kere dukkan sa'o'i sanadin makarantar nan ce. Har sai da ya zamto cikin gari da mu ake ta kwatance. Alkhairan wannan makaranta ba za mu taɓa mantawa ba. Yau ranar da muke murna ce, ɗaliban ta Hafizu na Bumbum. Alƙur'ani mun yi hadda duk malaman mu sun tantance. Roƙon da muke ma Allah mu ma samu na albarkarka. Na amma sha Allahu yanzu kam na yo ganewa kuma na nutsu da makarantar nan da abin da take koyawa. To mai za ku ce ga ɗalibai 'yan bayan kuma su biyewa.